Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake cewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zamu nuna muku mutum 10 wanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya. Kar ka manta idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yauwa mu shiga bidiyon kamar haka. Na 10 shine kamar haka. Shine Jufles Danjuma. Jufles Danjuma yana da kiyashin dukiyarsa wacce ta kai $1.2 billion. Wannan kuɗin su ne kiyashin dukiyarsa na 2022 wanda ya mallaka. Shi ma dai ɗan ƙasar Najeriya ne kamar yadda kowa ya sani. Na tara shine Jimo Ibrahim. Wannan Jimo Ibrahim yana da kiyasin dukiyarsa wanda ya kai $1.7 billion. Wannan shi ma yana harkar sa ne a Najeriya, yana kasuwancin sa ne a Najeriya, yana harkar da ya shafi man fetur da kamfanin oil. Shine kamar a ce CEO na kamfanin Total. Wannan Jimo Ibrahim shine lamba na 9. Lamba na 8 shine Cletus Ibetu. Cletus Ibetu yana da $1.8 billion wanda shi ma ɗan Najeriya ne kuma sannan yana harkokinsa, ɗan kasuwa ne kuma sannan yana harkokin kasuwancinsa a Najeriya. Lamba na 7 shine Oji Ozo Kalu. Yana da $2 billion wanda kiyasin dukiyarsa ya kai $2 billion wanda ya kasance ɗan siyasa ne kuma sannan ɗan kasuwa. Lamba na 6 shine Femi Otodolin. Yana da $2.1 billion. Wannan su ne kiyasin dukiyarsa wanda yake da su. Yana harkoki da dama na kasuwanci ba a iya Najeriya ba. Lamba na 5 shine Tony Elumelu. Tony Elumelu kamar yadda ka sani ya yi gwamna a wata jiha a Najeriya, to yana da kiyasin dukiyarsa $2.5 billion wanda har yanzu yana harkar siyasa kuma sannan ɗan kasuwa. Lamba ta 4 kamar yadda lamba 4 ta kasance mai ce, ta ce sunanta Polly Rosho Alekichi. Tana da $3 billion shine dukiyar da ta mallaka kuma sannan tana harka ne wanda ya shafi kayan mata kuma sannan ita ce CEO na wani kamfani da ta kirkira wanda ya kasance yana aiki a duniya, larabawa da dai sauransu. Lamba na 3 shine Miki Adenugu. Yana da $6.7 billion kuma sannan shi ma yana harkar da ya shafi man fetur ne a Najeriya. Yana harkar supplier ne, shigo da mai da siyar da shi da dillancinsa. Number na biyu shine Abdulsamad Rabi. Yana da $7 billion wanda ya kasance shi ma ɗan kasuwa ne a Najeriya. Yana harkar shigo da kaya da fitar da su kuma sannan yana harkar na kamfanonuwa. Yana da kamfanonuwa a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka. Namba na 1 shine Aliko Dangote. Yana da $14.1 billion wanda ya kasance yana harkar wanda ya kasance na sanyi da harkar man fetur da dai sauran harkoki da yake da su a kasashen Afirka da nahiyar Turai. Wannan shine wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya kuma sannan wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka shine Aliko Dangote, wanda ya fi dukkan wani baƙin fata kuɗi a duniya shine Aliko Dangote. Wannan shine ƙarshen bidiyon na kawanta ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora idan mun leƙa duniya, musamman mai faruwa a duniya.